Rainfall, ruwan sama. Ruwan sama halitta ce daga Allah Maɗaukaki Sarki mai duniya. Kamar yadda muka sani, Allah ne mahaliccin ruwa da iska. Shi ko a kimiyyance akwai asalin inda ruwan sama ko kuma yadda ruwan sama ke samuwa. Darasinmu na farko sai bayanin yadda ruwan sama ke samuwa ne. Zafin rana, bugawar iska daga itace, faracen ruwan teku da kuma gulabe, hayaƙi daga sararin duniya na daga cikin sinadaran da ke taka rawar gani wurin haɗa ruwan sama a sararin samaniya. Domin kuwa ruwan sama suna samun asali ne daga ƙasa zuwa samaniya. Haka kuma ruwa suna da nasu ma'adani a sararin samaniya, wanda ma'ajin shine girgije wato gajimare. Shi kuma gajimare ko in ce girgije yana tashi ne daga ƙasa zuwa sama kamar haka. Ƙonewar ababe daga doron ƙasa yana tayar da iska koyayya da kuma bayyanannen iska, haɗi da hayaƙi zuwa sama, wanda zai haɗe da sinadarin hasken rana da iska mai zafi, haɗi da sauran sirace-sirace, sai ya dunkule wuri ɗaya har ya bada faruwar wasu abubuwa kamar su hazo, danshi, buda. Daga ƙarshe har wani daga cikin giragizan ya kunsa. Kasancewar sirace da iska suna daga cikin sinadaran, don haka ba abin mamaki ba ne idan muka ce ruwan sama daga ƙasa suke zuwa sama. Duk da cewa a shari'ance littafi mai tsarki wato alkur'ani mai girma ya yi mana bayani akan ruwan sama, haka kuma mala'ikan ruwa wato mika'il ya yi wa annabi ibrahim alaihi salam bayani akan cewa yana saukar da ruwa kwatankwacin girman raƙumi. Haka shi ma mala'ikan iska israfil ya yi bayani akan bugawar iska daga kusurwa hudu a sararin duniya. Don haka yasa a kimiyyance muka bayyana ruwan a matsayin haɗuwar sinadarai, amma kuma ruwan sun kasu kashi uku daban-daban. A wani yankin duniya mafi matsanancin zafi da sauraci tare da bugawar iska mai zafi daga ƙasa zuwa sama yasa ake samun wani nau'in ruwan sama mai suna convectional rainfall. Wato bayanin ruwan da zamu yi kenan na farko. Wannan nau'in ruwan mafi yawancin suna samuwa ne da rana ko kuma da maraice. A duk lokacin da ƙasan duniya ya yi zafi sai aka samu bugawar iska, don haka sai tasowar iska, daga nan sai iskar ta koma mai haske zuwa lokaci mai tsawo. Iskar za ta haɗu da sauran sinadaran sai a samu evaporation, ma'ana suraci zuwa sama. Daga nan kuma girgiji zuwa 'yan awanni sai ya ƙunsa ruwa, sai a samu ruwan sama. Irin wannan ruwan suna ɗauke da tsawa da kuma walƙiya sosai. Sai kuma wani nau'in ruwan sama mai suna orographic rainfall, wato ruwa na biyu kenan. Za a iya kira irin wannan nau'in ruwan sama da suna relief rainfall ko kuma orographic rainfall. A duk lokacin da aka samu bugawar iska mai danshi ya tunkari jikin duwatsu wato mountain, iska mai ɗumi da kuma guma zai dinga fita daga jikin duwatsun, ko kuma iska daga cikin teku da gulafi mai ɗumi da zafi zuwa sararin samaniya, sai kuma iskar ta bazu tare da sanyi. Don haka sai a sami haɗuwar gajimare. A irin wannan yanayin sai a samu zubar ruwa, domin irin wannan ruwan saman sun samu ne daga iska da kuma danshi daga sararin ƙasa da kuma duwatsu. Don haka ake kirar su da suna relay. Sai kuma na uku mai suna frontal. Suna da kakanni cyclonic rainfall. Shi kuma wannan nau'in iska ce daban-daban kan iya haɗa wannan ruwan kasancewar girgije wato gajimare. Asalinsa daga iska ne, don haka haɗuwar iska guda biyu ko fiye, iska mai matsanancin zafi da kuma iska mai sanyi, bugawar wannan nau'in iskar zuwa samaniya kan iya haɗa gajimare har su kunsa ruwa.
A irin wannan ruwan mafi yawancin giragizan su farare ne a sararin samaniya. Mafi yawa irin wannan ruwan suna daɗewa ana yin su, amma an fi yin su a daidai wuraren duniya da ke kan layukan da suka raba duniya ɓangare-ɓangare, kamar digiri 50 ko kuma 70 a yankin arewa, ko kuma digiri 50 ko 70 a yankin kudanci. A yankin layin duniya na tsakiya wato equator, ruwan sama a kimiyyance daga ƙasa suke zuwa samaniya. Bari mu ɗauki misali yadda suracen ruwan teku da kuma iskar jikin duwatsu, haɗi da iska mai zafi da sanyi da kuma sauran suracen zafin rana suke haɗa ruwa daga bugawar iska zuwa sararin samaniya har su haɗa mana ruwan sama su sake dawowa ƙasa, kamar yadda suraci da iska ke haɗa raba a jikin hakukuwa da itace. Misali, kamar idan kuka duba ruwa masu zafin gaske, hakika suraci yana fita a jikinsa idan ba a rufe ruwan ba, amma ka ɗauki marfi ka rufe wannan ruwan zafin. Kafin ka rufe, ka lura da cewa marfin bai da sanyin ruwa ko kaɗan a jikinsa. Lokacin da ka rufe ruwan da marfi, suracen ruwan zai dinga bugun marfin har sai ya yi zufa, ya yi naso, wanda idan ka buɗe shi za ka ga ruwa suna tararowa daga jikin marfin. Haka kuma idan ruwan sanyi ne za su yi marfin haka ne. Kai ko da abu ne mai zafi ka rufe ko mai sanyi, za ka ga ruwa a jikinsa. To ko me ke sa haka? Suracin ne ke komawa ruwa. To ko a sararin samaniya haka abin yake? Don haka iska ke da matukar tasiri wurin ɗaukar zafi, sanyi tare da suraci zuwa sararin samaniya har a samu haɗuwar ruwa da girgije. Ina fatar wannan darasin zai fahimtar da ku yanayin ruwan sama, amma duk wannan sinadaran da ke haɗa ruwa suna yi ne tare da izinin Allah maɗaukaki sarki. Darasinmu na gaba, bakan gizo ko in ce zarni, kamar yadda wasu mafaɗan ke faɗa cewa maciji ne wanda ke shanye ruwan sama. Shin ya abin yake? Sai a darasi na gaba za mu yi bayanin yadda yake. Wassalam. Mai rubutawa Malam Lawan Aliyu ke, mai karantawa Mubarak Abdullahi Kamba. Idan wannan ne karon farkon shigowarka a wannan channel ɗin tamu Sautin Arewa TV, don Allah kar ka manta ka danna mana subscribe da like da kuma comment akan korafi idan ka gani, domin wannan duk shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kawo muku darussa masu ma'ana. Mun gode.